Sam jarumi Ali Nuhu ya ce bai sai jirgin sama ba, amma yana akan hanyar siya. Ya ce kuɗin shi ba su kai ne ka sai jirgin sama ba a yanzu, amma nan ba daɗewa ba da ya gama shirin fim ɗin alaƙa zai sai shahararren jirgin sama wato private jet. Ku kasance da mu Hausa Official domin samun rahotanni akan 'yan kannywood. Mun gode.